Real Copa. Abban zango. Rusty. Yaya na zero. Shi ma fi a tunanin zero tension. Yaya. Tun kina karami na. Ke ma kina karama na yi burin auren ki in mun girma. Aiye, a tuka yar gata. Yar da ke so in huta girma. Ta zama yan mata ko ta ina ta wuce kuma sai gulma. Ado yana mata kyau ga sama ga kasa ga tafiye ni girma. Tun muna yara da ita nake wasa kullum. Haka ne. Ke na rika da jin daɗin soyayya. Autar yan mata kika so zan miki bana jayayya. Autar yan mata ashe rana ne in ban ganki ba sai jinya. Autar yan mata sai da ke zan rayu in ba ke wahala. Gane wani fata. Santa nake da gaskiya kuma binta nake gaba daya. Mai kyau ko ba kwalliya ta yi kamar zinariya. Abban zambana ki ne na zam sarki ke sarauniya. A rayuwar mu ni da ita ni nake mata biyayya. Ba na kasu ne ba, ba kaskanci ba. So na yi ta duba, kai ta duba, na yi ta duba. Na gode miki, baby na ta kai miki. Kin cire shamaki, na ki kaso in aje miki. Yaye na zero ka gani, sance na yi mini farmaki. Duk da haka ina jin kaf makarantar ba kamar ni.